bidiyo. Allah bai. Allah ɗaukan bidiyon masu hawa ne. Gaskiya je fara samu kuɗi suka je fara za a ba su kuɗi. Allah zaka turo kai ne doka yake wa da Allah ka je ka wayo ga waje magajin gari kai jira da bala yayi
Anyet. Ku kare ba ne? Alƙawari ba su gasa abin wannan ne ba sato yara kuka yi ba? Kina ba kuka ce kuka yawa haka? Wata a tawagar mai wata ba dace a sa shi. yaran da suke ɗaukowa wallahi. Makama babban zazzawa. Wa'inda yaran da za su ɓace yau. Usman a fans nan, fans suna kallon hawa yawa. Dan girma Allah ku dan buɗa musu haka da Allah. Gobi. Bukasha kai.
Kai. Vale. Ofisa. Ah. Gida. An gefe. Hawa ya tashi.
ba shiga zan yi ba. Yara.